zaman ga mu je gidan talwa talwa ne gwamnan Bauchi wanda ke kishin Bauchi kuma tauraron Bauchi talwa hasko mana Bauchi assalatu ne mai katse barci rabbi ka cire mu akunci talwa yayi gwamnan Bauchi Ala maimai ta mana Allah ƙara maimai ta mana malamai Assalamu alaikum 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 Al'ummar jahar Bauchi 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 Al'ummar Bauchi Jama'ar Bauchi Jama'ar mutan Bauchi Al'ummar jahar Bauchi Al'ummar Bauchi Jama'ar garin Bauchi kuma al'ummar jahar Bauchi Jama'ar Bauchi Al'ummar jahar Bauchi mutan jahar Bauchi da ke waye kaf sunana Rabi Ibrahim Daushe Ali Dawaya Aisha Fufu Hussaini Dauko Fauziya Aliyu Adam M Adam Boro dan mama Ayya Ahmed Shehu Shatan Bauchi Nasir Asyafu Zuma Hajara Maula sallan kowa naka Umar M Lawal Fad Asulaiman Ahmad Ajiyar Sama Awarwasa Jarimi Jarima Jarimi Jarima Jarimi Jarima Jarimi Mawaki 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 a masana'antar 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 a masana'antar masana'antar Kaniwood Salban Katagu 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 Dr. Musa Babayo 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 yana muku yana muku yana muku yana muku yana muku fatan alkhairi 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 ayi babban sallah lafiya ayi sallah lafiya ayi babban sallah lafiya ayi babban sallah lafiya ayi sallah lafiya ayi babban sallah lafiya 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 2023 Bauchi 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 sai talba Sai talba insha Allah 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 zaman ga gaba ni tambari in wake baba talba talba alƙiblar jahar Bauchi da alƙiblar mu yan Bauchi da alƙairin mu yan Bauchi talba alƙiblar mu yan Bauchi talba ne zaɓin mu yan Bauchi kuma alƙairin mu hasko jahar mu kawai fitilar mu yan Bauchi talba mai kishin mu Dr. Musa Babayo ya kai mu yan Bauchi hanyar nasara na yan Bauchi kai ne jagoran mu yan Bauchi mai fatan ci gaban yan jaha gwamna kai baba yan Bauchi talba yan mun barka yan Bauchi tilan za mu ga kwaba yan Bauchi ba fita gun al'umar Bauchi talba kawai mun karba yan Bauchi Dr. Musa Babayo ya karbi gwamna kai mu ka duba al'umar mu ku amsa kirana talba alkhairin mu yan Bauchi kuma alƙiblar mu yan Bauchi kuma mai kishin mu yan Bauchi karbi ka amsa kirar jahar Bauchi talba alƙiblar mu yan Bauchi sakon shata na wakan jahar ne shehu ku karba kan billah yawa in Allah da ai sallah lafiya in jin mai gida talba